baba ya dawo da lafiyar shi ya shigo. Na ce ga shi rangadaddas da lafiyar shi ya shigo. General da kwaradar madara mai tani sojojin soja kuma mai hukunta sojoji. Iya fitaran gadi cikin ƙasa ya gashi ya dawo. Baba ya gano komai sai ɗau shirya kan komai. Baba ya gano gyara zai ɗau shirya yau gyara. Na ce gashi ya dawo da lafiyar shi ya dawo. Godiya mun yi ga rafi kalibin sarki, sai mu zo mu sa hannu domin shirin mayo gyara. Jani bai zo da wasa ba, bai zo da masu wasa ba, domin bai zo da tsoro ba, bai zo da masu tsoro ba. Jani bai zo da cuta ba, bai zo da masu cuta ba. In ma akwai su sun tuba, so da ba su san rago. In ba kai ka ja baya, baba kai ka kori miyago ka ce ka samu sha daɗi. A damu muke nema waɗansu ko su sha daɗi. Sun mai shaida mu saniyar ta tsato a yanzu mun gano. Baba ka gano komai, ka ɗau shirya kan komai. Baba ka gano gyara, ko ɗau shirya kan gyara. Za mu ba ka hannu biyu, mai son shirin ayo gyara. Shi ma ya ba da gyara ne, domin ci gaban ƙasar Nijar na yi kiran maza mata. Babu wani ko wance, wance 'yar gidan wane, kowa na ɗan gidan wane. Doka ta hau bisan kan kowa ba wai ta kyala ɗan wani ba. Salon kiɗan da na doko mai suna baba ya dawo. Ibilishi wata magana ta ‘yan Hausa, ratatatatatatatata sai bindiga ana batun sojoji. Mai zuwa garin wasu yaƙi to ina ka gai shi gona ta yi. To zo ka kalli mulkin soja ba irin mulki na kowa ba. Sallama gabar zona, mun general Tani, baba masu amfani. Hasken ƙasa kuce Tani, tauraron ƙasa Tani. Zakaran wajen dafin ƙasa baba gashi ya dawo. Baba ya tafi ya dawo, da lafiyar shi lauyan zo. Ya zagayo ƙasan Nijar, lungu da sakuna daje. Domin ya gane wa ido na gyaran da ke garin kowa. Baba ko'ina ya je, baba ya gano kowa. Kowa ya ga babanmu, kowa yana ta san barka. Baba ya aje mana tarihin da babu wanda ya taɓa yi. Baba cikin ƙasan Nijar ya zagaya da motoci, da wasu sai cikin jirgi. Waɗansu na ta surutu, waɗansu na ta ɓaɓatu. To da lafiyar shi dai ya je baba, da lafiyar shi ya dawo. Soja na yarda ba rago, sannan soja ba tsoro. Ba munafiki soja, babu magulmaci soja. Tafiya da gaskiya da amana mulki na sojoji, ba su yarda da sata ba. Babu batu da cin hanci, cin rashawa a hirɗinka. Mulkin soja komai kana iya yi a barka banda cin amanar ƙasa. Na kwana kowa ya kai da tsoho ne. Wani ya tafi ya dawo, wani ya tafi bai dawo ba. Tani da lafiya ya je kuma da lafiyar shi ya dawo. Makiya
shi ya dawo kalan. Iyayi jinjina muke baba, barka da dawowa. Kowa ya ɗaga hannu ne, ina jinjina wa ɗan baiwa. Mataɓa magwarzo na, oyoyo baba ya dawo, oyoyo baba ya dawo. Da lafiya kalau ya zo, cikin kariya Allah. Oyoyo baba ya dawo, oyoyo baba ya dawo. Soja maganin soja, wuta wuta kuce soja, farin wuta kuce soja. Ratatatatatatat soja. Mu jinjina wa mai girma, mu zo mu gaida mai girma. Amon General Tani, General de Kwartar ne, General de Kwartar ne, Baba Abdurrahman Tani. Wallahi mu muna barka, godiya wurin Allah, da ya bamu mai sammu, da ya bamu mai kishin mu. Oyoyo, oyoyo, ga baba, ga Tani, kace ga Tani, ya ji rabana Tani, mai kishin mutan Nijar, garkuwar mutan Nijar, shi ne ya bamu ƴancin mu. Dole ne mu kama mai, ina maza Muhammada, ba maza bare mata, mu zo mu nuna kishin mu, da wanda ya nuna kishin mu, shi ne mu General Tani. Ya Rabbana ya dafa maka, amin.